Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 16. Ka misali. Mai sauraro barkanmu da yammaci da fatan mun wuni lafiya ga kanin labaran da muke dauke da su. Mai martaba sarkin Argungun da ke jihar Kebbi ya buƙaci al'ummar masarautarsa da su mallaki makamai don kare kansu daga hare-haren 'yan ta'adda. Ɗaruruwan al'ummar Libya ne suka gudanar da zanga-zangar neman bakin haure su fice daga ƙasar. Hakanan za ku ji cewar Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yakin gabas ta tsakiya na ƙara jefa miliyoyin mutane cikin yunwa. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ganin yadda matsalar tsaro ke ci gaba da ta'azzara a yankin arewacin Najeriya, ɗaya daga cikin fitattun sarakunan ƙasar ya buƙaci jama'arsa da su haɗa kuɗi domin sayan makaman kare kansu daga 'yan ta'adda. Mai martaba sarkin Kabin Argungun Alhaji Muhammad Sama'ila Mere ya bayyana hakan ne a lokacin da yake karɓar bakuncin tawagar hakimansa. Ga dai kaɗan daga cikin jawabin da ya yi. Farko mu sanar da abin da muka sani tsakani da Allah yake faruwa domin shugabancin mu ya san ga abin da yake faruwa kuma ya san matakin da zai ɗauka. Na biyu mu tashi sai mu haɗa kan al'umman mu, kowane gari ya kare kai, kowane gari ya yi tanadin abin da zai kare kanshi. Ku yi gidauniya, ku sai makamai, ku riƙe domin kariyar garuruwan ku. Wayan kun saya kun yi tanadin nan, ku bari duk wanda yake nan ya san kun yi tanadin nan. Domin sanin kuna da makami zai sa wani ya shakka su wasu garin. Amma bai halatta ba ga musulmi mu zauna kara zube, wani ya zawo ta bayan gida ya kama matanmu ya kama 'ya'yanmu ya karɓe dukiyarmu muna tsaye muna kan. Addinin mu ya tanadi ga wannan kuma ya horar da mu. Wajibi ne kowane gidan musulmi ya za ku. Kuma mu zan tsaye muke ba kwance ba, amma a yi kuwa waje mai gari ya sheƙa da gudu kowa ya bi shi. Bai kama da mu. Na imani ba wanda zai gudu ya bar gidan shi. Ko matan shi da yaran shi yaran shi su ganne shi gobe da safe an tashi ya dawo da cikin daji. A ce shi a gaba ana bi. A guje domin wannan namiji ya zo gidan shi. Wannan bai dace ba. Ku yi tanadi, tara abin da za ku iya tarawa, ku sai makamai. Makaman nan ba mu ce ku yi amfani da shi don ku yi ta'addanci ba. A domin ku kare kanku. Kuma abin ya yi mata yawa wanda ya kawo muku farmaki ku kare kanku. Kariyar kai ba laifi ba ne. In an kashe ka kuma akwai tanadin da Allah ya maka. Kowane musulmi ya san da wannan. Mai martaba sarkin Kabin Argungun Alhaji Muhammad Sama'ila Mera kenan. Jami'in kula da ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya a Najeriya Muhammad Malik fa ya buƙaci hukumomin ƙasar da su gaggauta wajen ganin an sako yaran makaranta da malamansu da aka sace a har-haren bayan nan da aka kai jihohin Oyo da kuma Borno. Yana mai bayyana lamarin a matsayin barazana ga ɓangaren ilimi. A cikin wata sanarwa da jami'in ya fitar, ya nuna damuwarsa kan yadda taɓarɓarewar lamuran tsaro suka fara shafar lamuran koyo da koyarwa a ƙasar. A jiya ne aka kammala bukukuwan cika shekaru 70 da kafa rundunar sojin ruwan Najeriya, wanda ya samu halartar manyan baƙi da kuma wasu sojojin ruwa daga ƙasashe da ke makwabtaka da Najeriya da kuma wakilan sojojin Amurka. Bayan kammala bikin, Ahmad Abba ya tuntubi ministan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa mai murabus ga kuma tsokacin da ya masa a kai. Muna maganar nasarar da aka samu ya yi yawa, baki ma ba zai iya faɗi duka ba. Mun dai gode ma Allah cewa dukkansu suna kan aiki yadda ya kamata. Mun gode ma shi kuma shugaban kasa yadda yake ba da kuɗi yake approving yadda ake siyan ships da za a yi amfani da su. Kaga jiya da suka yi lokacin da aka yi ranar litinin da aka buɗe, kaga ship da yawa da suka zo ba na Najeriya ba kaɗai ma har da kasashen da ke kusa da mu. To abin da muke so kenan haɗa kai tare, duk za mu iya samun maganin wannan tashin hankalin da ake yi, wannan ta'addanci da ake ko kan ruwa ma akwai ta'addanci. To wannan task force ɗin da aka yi setting up shine zai taimake mu ya tabbatar cewa ruwanmu mun rike, an hana mutane da ke zuwa daga waje su zo su yi muna masu satan kifayenmu, masu satan nasarorin da muke da su cikin ruwa, su petrol da suke zuwa su shiga su kwashe su wuce. To kuma mun gode yanda kasashen da ke tare da mu su ma sun miƙa wuya, sun nuna mana cewa su ma suna tare da mu. Mun gode musu, kuma su sojojin ruwa kuma mun ce musu mun gode, kuma Allah ya taimake mu. Ministan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa mai murabus kenan. Rahotanni na nuna cewar mayaka masu ikirarin jihadi sun kashe sojojin Najeriya 3 a wani harin farko da suka kai sansanin soji tun bayan kashe mataimakin jagoransu. Wasu majiyoyin tsaro sun shaida a kamfanin dillancin labarai na AP cewar a ranar Larabar da ta gabata ne mayakan ISWAP suka kai harin kan sansanin soji da ke garin Gajimanna, mai nisan kilomita 50 daga birnin Maiduguri fadar jihar Borno. To duk da daga Najeriya ce ta fara tantance 'yan kasar ta fiye da 1,000 don mai da su gida daga Afirka ta Kudu sakamakon tsanantar har-haren kyamar baki na bakar fata a Pretoria
Hauwa Halluru Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani. Sabon yunkurin na Najeriya na zuwa ne bayan Ghana ta kwaso ɗaruruwan 'yan ƙasarta daga Afirka ta Kudu a matsayin matakin ceto su daga cin zarafin da suke fuskanta a ƙasar. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Najeriya Kimibi Ebiyanfa ya shaida wa kamfanin dillancin labaran AFP yau Juma'a cewa an fara tantance 'yan ƙasar da ke da sha'awar komawa gida tun jiya Alhamis. Ko da yake ya ce ba su kai ga tattara jimillar adadin mutanen ba, amma suna sa ran tantance fiye da 'yan Najeriya 1,000 da za a maido gida. A wata sanarwa da aka sanya wa hannu ranar Talata, ofishin jakadancin Najeriya a Pretoria ya sanar cewa sun tattauna da mahukuntan Afirka ta Kudu don su bayar da damar kwaso har mutanen da ke da laifuffuka maimakon a tsare su a can. A 'yan kwanakin nan ne cin zarafin 'yan Afirka baƙaƙen fata ya tsananta a Afirka ta Kudu, har ma 'yan ƙasar suka baiwa baƙi wa'adin zuwa nan da 30 ga watan Yuni don ficewa daga ƙasar da fiye da 'yan kasashen wajen miliyan 3 ke rayuwa a cikinta. Kimanin mutane 49 ne suka rasa rayukansu a Sahara a Sakama da ke kan iyakar kasashen Algeria, Mali da kuma Nijar. Bayanai da aka tattara sun nuna cewar mutanen sun fito ne daga kasar Mali akan hanyar su ta komawa gida domin gudanar da shagulgulan babbar sallah. Kabir Yusuf ya haɗa mana rahoto a kai. Majiyar ofishin gwamnan jihar Agadez ta ce an tarar da gawarwaki da dama a ƙarƙashin motar da kuma kewaye da ita a tsakiyar hamada. Rahotanni sun nuna cewa matafiya sun shafe kwanaki a cikin hamada ba tare da ruwa ba bayan da motar da suke ciki ta lalace. Tawagar da gwamnan jihar Agadez ya aika ta binne mutane 49 a wurin, sai dai mutum 2 sun tsira waɗanda suka shafe tafiyar sama da kilomita 50 a ƙafa kafin su isa Asmaka, inda suka sanar da hukumomi. Matsalar da ke haifar da irin wannan ibtila'i ita ce rashin zuwa yin rajista a tasha, in ji Abba Sa'idu, wakilin ƙungiyar direbobi masu shiga Sahara. Majorite mutanen nan fasashe ba su hawa mota a cikin tasha, a ɗauke su a fita da su ba tare da sandika ta sani ba ko polis ya sani ba. Da za a fita ko da ɓata ne an san motar ga ta fita lokaci kaza ta fita, ta kai ba ta kai ba duk muna da labari. Shugaban kungiyar masu kawo agajin gaggawa ta APS Shehu Aziz ya ce wannan shine karo na farko da mutane suka bata a wannan hanyar ta Mali. Wani al'amari da ya wakana jiya bisa hanyar Mali yammacin garin Asamaka, wani sai mu ce sabo ne a gare mu. Mafi yawa muna samun irin wannan labari na mara daɗi bisa hanyoyi wanda suke fita da Agadez zuwa Libya ko da Agadez zuwa Algeria. Sai kwatsam muka samu ga labari ya hoto inda da kuma wasu motoci da watakila wannan abin da bai samu ba. Wannan ibtila'i dai ya sake nuna irin haɗarin da ke tattare da zirga-zirga a cikin hamadar Sahara. Ƙasashen Nijar da Turkiyya sun rattaba hannu kan yarjejeniyoyi a fannin tsaro da ilimi da kasuwanci da lafiya da kuma diflomasiyya yayin ziyarar da shugaba Abdurrahman Chiani ya kai wa Recep Tayyip Erdogan. Cikin yarjejeniyoyin da kasashen biyu suka rattaba hannu sun hada da haɗin gwiwa a fannin ilimi tsakaninsu, wacce za ta fara aiki daga wannan shekara ta 2026 har zuwa shekarar 2030. Gwamnatin sojin Burkina Faso ta ɗauki sabbin matakai na murƙushe masu adawa da jagorancin Ibrahim Traoré. Hauwa Aliyu na ɗauke da ƙarin bayani. Kaftin Ibrahim Traore ya karɓi mulkin ƙasar ne bayan juyin mulki kusan shekaru 4 da suka gabata, inda yanzu ƙarara yake nuna ƙin amincewa da sauya mulkin ƙasar zuwa dimokuraɗiyya. Wannan ya sa shugaban ke amfani da ƙarfin soji wajen hukunta masu sukar gwamnatinsa, ciki har da wasu fitattun malamai da magoya bayansu da ɗalibai da duk masu adawa da gwamnatinsa. Bugu da ƙari, magoya bayan shugaban kan bibiyi masu adawa da gwamnatin ƙasar ta kafafen sadarwa, su kama su ko su yi garkuwa da su. A wasu lokutan kuma akan tura ƙosassun majiya ƙarfi ne rufe da fuskokinsu cikin shigar fararen hula su kama duk wani mai ƙalubalantar gwamnatin. Waɗanda suka yi sa'a akan tura su gidan wakafi ne, waɗanda aka samu akasin hakan akan tura su yaƙi da masu ikirarin jihadi ne, yayin da wasu kan ɓace baki ɗaya. A baya-bayan nan, gwamnatin Burkina Faso ta yi garkuwa da wani babban limami, Imam Muhammad Ishaq Kindo, na kusan kwanaki 7 tare da kai shi wani wuri da babu wanda ya sani. Labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Ɗaruruwan al'ummar Libya sun taru a gaban ofishin kula da 'yan gudun hijira na Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin Tripoli, inda suke zanga-zangar adawa da bakin haure tare da buƙatar su fice daga ƙasar. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Masu zanga-zangar na bayyana cewa Libya ta 'yan Libya ce, don haka ba sa buƙatar wani wanda ba ɗan ƙasar ba ya ci gaba da kasancewa a cikinta. Al'ummar ƙasar sun jima suna ƙalubalantar hukumar ta kula da bakin haure da mayar da ƙasar su cibiyar jibge mutane ba ji ba gani. Bayanai sun nuna cewa an hango masu zanga-zangar na ɗaga kwalaye ɗauke da rubutun cewa buƙatar mu ta bakin haure su fice mana daga ƙasa ba nuna wariya ba ne. Libya ba sharar jibge bakin haure ba ce. Libya dai na zaman wata cibiyar taruwa da kuma tsallakawar bakin haure zuwa turai daga nahiyar Afirka ta kan tekun Mediterranean. Wata ƙididdigar ƙungiyar kula da 'yan gudun hijira ta nuna cewa a tsakiyar shekarar 2024 akalla mutane 900 ne suka tsallake nahiyar Afirka zuwa turai daga Libya. Mafi yawan mutanen da suka bi ta Libya a wancan lokaci zuwa turai 'yan asalin Sudan ne. Jami'an tsaron Somaliya sun ce sun samu nasarar maido da zaman lafiya a yankuna biyu na babban birnin kasar kwana guda bayan da aka samu musayar wuta tsakanin sojojin kasar da kuma 'yan tawaye masu alaka da 'yan adawa, lamarin da ya sanya fararen hula tserewa daga yankunansu. Harbe-harben da aka samu a wannan makon sun zo ne bayan wata zanga-zanga da aka shirya yi don nuna rashin amincewa da matakin shugaban kasar Hassan Sheikh Mohamud da ya dauka na ci gaba da jagorantar kasar, duk da cewar wa'adin mulkinsa ya kare a watan da ya gabata. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce hasashen da ta yi na cewar yakin gabas ta tsakiya ka iya jefa miliyoyin mutane cikin yunwa na ƙara tabbata ganin yadda aka gaza kawo ƙarshen yakin. Hauwa Aliyu na ɗauke da ƙarin bayani. Makonni bayan kaddamar da yakin da Amurka da Isra'ila suka yi kan Iran, hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewar hauhawan farashin makamashi a duniya na iya haifar da tsadan abinci da kuma karancinsa. Hukumar ta ce muddin farashin ɗanyen man fetur ya kai watan Yuni ana sayar da shi kan dala 100 kowace ganga. Akalla mutane miliyan 45 za su fada matsalar yunwa a ƙasashen duniya da dama, baya ga mutane miliyan 320 da ke fuskantar barazanar karancin abincin. Ganin lokacin da aka ɗauka ana tattaunawa ba tare da cimma yarjejeniyar zaman lafiya ba ko kuma kawo ƙarshen yakin ba ko kuma buɗe mashigin ruwan Hormuz da ake amfani da shi wajen jigilar abinci. Hukumar ta ce hasashenta ya tabbata. Daraktan hukumar Jane Martin Biu ya ce bayan kwashe watanni 3 ana fafata wannan yaƙi, hasashensu ya tabbata kuma ya zama wajibi a ɗauki matakin gaggawa a kai. Rahoton majalisar ya ce daga cikin yankunan da matsalar za ta yi kamari har da yankin arewacin Afirka, inda za a samu ƙarin mutane miliyan 2.5 a Somaliya da za su gaza ciyar da kansu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ninka adadin kudaden tallafin da al'ummar Lebanon ke bukata bayan da yaƙi tsakanin Hezbollah da Isra'ila ya ɗaiɗaita fararen hula. Watanni 3 cikin wannan yaƙi ya haifar da tsananin wato tashin hankali ga fararen hula da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yanzu ana buƙatar dala miliyan 640 don taimaka musu da kayan agaji. Shugaban hukumar bada agajin gaggawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Labaran Imran Reza ya ce yakin ya kashe fararen hula sama da 3,500 tare da jikkata wasu sama da 10,000. Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky cikin wata buɗaɗɗiyar wasiƙa ga shugaban Rasha Vladimir Putin ya nemi su zauna bisa teburin sulhu domin kawo ƙarshen yaƙi tsakanin ƙasashen biyu, lamarin da shugaba Putin ɗin ya amince da shi. Dangane da wannan mataki muka tuntuɓi mai sharhi kan siyasar duniya Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, shin ko wannan wata nasara ce da za ta iya kawo ƙarshen wannan yaƙi kuma hakan abu ne ma mai yiwuwa? Ga abin da yake cewa. Baya za ka fahimci ƙasashe sun sha gaya mashi a ƙoƙari a sasanta wannan abun. To tun da shi wannan abin za ka iya gane cewa a ko dai a cikin gida ya fahimci ana samun rashin nasara da aka rika samu 'yan kwanakin nan wanda ya dinga kashe masu sojoji kuma Rasha ta ci gaba da cin wurare, za ka fahimta kila wannan matsin ya ƙara sa ya yi wannan abin. Ya kamata ya je tun da Putin ya daɗe yana matsawa kan wannan abin cewa sai su biyun sun zauna tare da su da kansu ba sai wani ya shiga ba. Amma kafin ya je Rasha shine cewa akwai garanti da ya kamata ya samu daga cikin manya-manyan kasashe wanda za su tsaya su ce to Lestin zai je shugaba Putin kai ya kama shugaba Zelensky ko ya rike shi haka. Misali za ka ga kamar ƙasar China za su iya yin wannan abin su tsaya ma Zelensky su ba shi garanti cewa in ya je ba abin da zai faru.
Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa kenan. Iran ta sake jaddada goyon bayanta ga mayakan Hezbollah na Lebanon, tana mai buƙatar Isra'ila ta fice daga yankunan kudancin Lebanon ɗin da ta mamaye.